Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Yan uwa da ke saman shafuka daban-daban na Tusfurle Nijar, musamman wanda ke nan bisa gurfi na tara da sauran shafuka daban-daban na Tusfurle Nijar, barkanmu da sahiya, barkanmu da wannan rana mai albarka ta ranar Laraba. Yau Markredi, yau muna Laraba 4 ga watan Jumada Ula, hijira annabin rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai miladiya yau muna ranar Mercredi lewi December 2021 a daidai wannan lokaci da za mu kaddamar da program abin da ya kumshi wannan rana, ya shahi wannan rana kamar bisa al'ada, kamar yadda yake a tafiyar tsarin gurfi na Tusfurle Niger, wanda kowace rana kowane jur da program din shi. Alhamdulillah, yau rana ce ta ranar Laraba. Ranar Laraba bisa al'ada a tafiyar tsarin gurfi na Tusfurle Niger ana mai da hankali ne bisa abin da ya shahi zamantakewa. Ana tattaunawa ne abin da ya shahi tattaunawa akan zamantakewa rayuwa aure. Zamantakewa rayuwa aure, matsaloli da ake samu na yawan jawaru da kuma matsaloli da ake samu na abin da ya shahi taɓarɓarewa zamantakewa tsakanin al'ummomi na wanda ke zamani abin da ya shahi faɗin ƙasa gaba ɗaya. Kina ɗaya daga cikin abin da za mu yi mai da hankali a wannan rana insha Allah mai albarka ta ranar 4 ga watan Jumada Ula, hijira annabi rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ake mai da hankali bisa abin da ya shahi kowane Mercredi, bisa abin da ya shahi yanayin zamantakewa na rayuwar aure da abin da ya shahi zamantakewar rayuwar duniya da kuma abin da ya shahi duka fannin abin da ya shahi zamantakewa ta al'ummomi. Za mu yi mai da hankali ne akan zancen sarkin arewa na dogon dutse. Yau rana ce ta abin da ya shahi zamantakewa, kenan za a yi iya mai da hankali akan zancen shi bisa abin da ya gudana a satin da ya gabata, tare da shugaban ƙasa ya jagoranta da sarakuna daban-daban, wanda sarkin arewa ya yi maganganu masu mahimmanci. Wannan ini gaba ɗaya za a iya mai da hankali akan maganganun shi insha Allah, da fatan da mu da ku Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa alheri insha Allah. Kenan irin wani abin ga shine dai za a mai da hankali yau Mercredi lewi December 2021 a daidai wannan lokaci misalin karfe 8 ko in ce 9 ba 'yan wani abu. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora gabaki ɗaya da mu da ku gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya sa a dace gaba ɗaya. Yana ɗaya daga cikin abin da za a mai da hankali a yau kenan insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.